Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yan uwa barkamu da haka, barkamu sake kasancewa tare a cikin wannan shata mai albarka wato sunan Bikiti. Kamar ku san dai sunan shugaji ba ta bata lokaci ba. Na kawo muku video da za ku yi chatting da ma'aikatan banki ku na UBA ta cikin wannan ku ba ta da kunu banki ba. Amma kafin mu shiga cikin wannan video nan ga tsaye, idan ya kasance wani farkon zonka wannan shata mai albarka ko kuma ka da kana biyo wannan shata mai albarka, ka manta ba kana ma'amala subscribe ba. Kuma roƙa ka hakuri ka taimaka ka kana ma'amala subscribe. Kana kana kuma sanarwa domin samun shirye-shiryen mu zamu daura. Da farko dai kamar yadda muke wato ana son kai amfani da line da kake ganin Allah da shi a kaudinka na UBA, saboda sai sun ga wannan line naka da yaran da jiya kaudinka na UBA za su iya wato a biya maka wasu bukatu da kake bukata wato na kana abin da shafi a kaudin ka banki. To kamin da na gura muku wannan number da suke amfani ita, bari nan na muku irin kalar chat din nan da su wato na kace ba tare da an sha wata wahala ba, misali kamar haka. Na farko kun ga irin kalar chat din nan da su, bayan na sabu lambar su na samu ta biyan ba kai ya danganci ra'ayinka, kowanne sunna zaka iya samu number, amma ni zaka yi chat din da wato ma'aikatan UBA a dai wannan lokaci ba ta ka samu alama. A dai wannan lokaci kana buda sai ka ce musu hi kamar ko kana ka musu a sasun ga premium hello da video da kai jet kuma wannan sunan ka ne, sun ce welcome back, how may I help you, wato ya za in tempt ka, how may I help you today, ya za in tempt ka. Sai sun ka turo wannan tsaruka sun ka ce here is my menu, wato wannan tsarukan daga A zuwa K wato sune tsarukan da sun ka jero inda suke tunanin cewa duk wata bukata da ka za ta faɗo a daina ga, don haka sai ka set din kowace bukata yake bukata wato a wurin maka matsalar kwata da kasa wato misali 1 by A checking balance, B account opening, C airtime top up, D send money, E bill payment, F buy data, G get statement, H banking service, I linking new account, J reset pin, and K loan request. A dai wannan lokaci ni kuma sai in ce musu wato ina bukata wato loan request, ina so in an shiba shi sai ni musu refund da ni da ki wato loan request a dai wannan lokaci. Kana ina musu reply sai sun ka tura min wannan look like you don't not have a UBA account as I could not find any account matching your phone number. Kamar ni ga muku cewa da sun ka binciki wannan lamba ta, sai sun ka ga cewa wannan lamba ta ba ta da account da UBA. Don haka suna ga min cewa we would like to open a new UBA account with this number instead or exist, wato suna kuma za kan jashin ina son ne in buda account da UBA yanzu ko kuma bana so. Kaga idan na bukata sai in ci musu ina bukata domin su bude mi account din yanzu ba ta na samu ba. To haka ne za ka tambaye su a wata matsaloli da kake gani tsakanin wannan tsabuka zaka iya wato bincike akai idan cikin balance ne ka zai ka tomo su da A akan cewa kana cikin balance, sannan kuma idan ka so ka fito kuɗi sai ka sanar da D yayin rangance da mi ra'ayinka ko kuma ga matsalar ka da kuma abin da kake bukata. To insha Allah idan kai wannan tsarin suwa zaka samu information akai za su rubuta matsalar ka. Idan ka faɗa musu matsalolin ba za su aure maka anan ba, za su tura maka da lambar su ko kuma Gmail din su domin ka tuntuɓe su ko kuma ka kira wato wannan customer care din su da suke amfani da shi na wannan UBA. To bayan nan muku lambar wayar su da suke amfani da ta a dai lokacin, misali kamar haka. Misali idan ka tona za ka ga cewa ya ce mai Leon wato shi ne Leon UBA chatting banking, you can transfer money by airtime, payable check, account balance and so much more. Ina ga muku cewa duk abubuwan da suka lissafo can ko kuma ga sunan sunan faru za ka iya haka nan ta wannan wato shi ne Leon wanda ke wa ɗaukar nauyi na wani chatting da duk wani customer da ke amfani da UBA ta hanyar WhatsApp ba tare da samu wata matsala ba. A yau lokaci ga wannan lambar da suke amfani da ita sai ka sim inta 09030010007, wannan ita ce lambar da za ka amfani da ita wato wurin chatting da su wato waɗannan ma'aikatan na UBA a wayar ka ba tare da ka samu wata matsala ba. To anan dai ma ka hau ƙarshe wannan darasi namu. Idan ba ka ga na bidiyo bankin ka ba, to za ka yi bibiya ma za a shiga wancan ta mai albarka domin ganin wato na bankin ka. Sannan kuma na yi post din na bidiyo da dama na wasu bankuna a cikin wancan ta mai albarka, kar ka manta da ka nuna mana alamar subscribe idan ya kasance wani farko zuwan wancan ta mai albarka, sannan ka yi like din wannan bidiyo, wannan like din da kuke nuna muna shi ga ƙaramin ƙarfin gwiwa na ganin cewa muka muku sabbin shirye-shiryen mu a kan lokaci. Mu gode.